danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Kina kamar sabuwa ce a wannan shirin, zan iya sanin sunanki? Sunana Salimat Ibrahim, amma mutane da yawa sun fi kirana da Nana. Ke aka yi baki shigo ma'aikata da wuri ba? Ranka ya daɗe lafiya? Lafiya lau. Tambayar da zan miki shine, da gaske so ake a cutar da Umar Hashim? Eh haka ne. Kuma na san har da ke a ciki ko? Ranka ya daɗe, wai me ke faruwa? Shin an gaya maka wani abu a kaina ne? Ka ji abin da na gaya ma ko? Wallahi abin da kunne na ji. Gaskiya ne. Haka ne Umar Hashim? A'a. Me ke gani? Kin san me yake faruwa a ma'aikatan nan kuwa? Na sani. Me kika sani akan Hajiya Nafisa? To ai kowa ya san Hajiya Nafisa ruwan zartsi ne. Kowa a nan ya sani. Umar Hashim, ni shawarar da zan baka shine ko ka je ka sa hannu a wannan takardar yarjejeniya. Kana cewa Umar Hashim ya sanya hannu a wannan takardar hannun jarin. Ka san idan ya sanya hannu me hakan zai haifar? Kai a tunanin ka wa yake kulla ma makirci? Ina da yakinin cewa wannan makircin ba daga kokollar Hajiya Nafisa. Menene? Makirci na farko Tano ne ya rage masa. sai da ya rage masa wata 3 ya sauka. Abdullahi Umar Ganduje, ka yadda da hukuncin da kotu ta yanke ka ba Sunusi na miƙa Sunusi miliyan 10? Ba zai yiwu ba. In baka amince da kuɗin da zaka bayar ba? Sam. Me yasa ka faɗa haka? Halin da ake ciki yanzu. Faɗa mana aikin gwamnati wanda ake yi free education. Aikin likita free education, in ka karanta economics free education dole. Abdullahi Umar Ganduje, gobe fa 'yan kwankwasiya su shigo. Ana Zaka ce musu to in sun shigo. wanda zai shigo ya karata. In kuka hau mulki, maganar da kuke faɗa gaskiya ce ko ƙarya ce? Duk wannan ƙarya ce, duk wannan yama ce, duk wannan wato Me suke yi wa mutane? da yaudarar al'umma. 'Yan majalisa suka ci abincin matarka gwaggo, me suke yi? Amma su Waye mai ilimin taurari? ce ba yana da ilimin taurari. Kana sha'aninka Baba Ganduje, ka ci dala ko hankalinka a kwance? Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.